zuwa zan koma gaskiya. To shikenan ba matsala wallahi na gode sosai. Ba da yawa da shi to Kuma sai. gashi ma wallahi irin na so in baka kuɗin a daidaita bana da A kake damu wallahi kake. to shikenan ba matsala. A ina waya na ne? Kai amma besti na ji daɗi fa da ka zo ni. Wallahi ke da gari. Kai an jima batun a makaranta fara gona da kai. Wallahi ai kwana biyu ba mu haɗu ba na ce dai bari in zo in ɗan kawo miki ziyara dai tun a makaranta. Kuma gashi ka zo ni su mun ba sa nan. Ya ba sa nan. Wallahi ba sa nan in gaya maka. Wallahi to ai kwana biyu ne na ga mun jima ba tun a makaranta ba na ce to ya kamata dai gaskiya in kawo da kima ziyara gaskiya kai. Yi mana wallahi ai na ji daɗi in gaya maka sosai. Wallahi na ji daɗi kuma ai yanzu inda su wani masu nan ma ai na kun gaisa ko? Wallahi a ba damuwa tunda dai daman ke na kawo ziyara kuma tunda mun gaggaisa ai kawai sai in tayin tafi ne in na dawo in suna nan kin ga ba matsala ne mu gaggaisa ko? To shikenan babu damuwa na